kalubalen da na samu gaskiya na yi posting din wata waka ta Sayyidina Ali nake cewa ina taya daukacin al'ummar musulmi zagayowa haihuwar Sayyidina Ali. To kuma sai mutane wannan ya yi surutu wannan. Hajiya Nafisa Izzarso, ko za mu iya sanin ainihin sunanki? Sunana Aisha, wacce kuka fi sani da Najamu. Jaruma a cikin shirin nan na Izzarso. Fim ɗin Izzarso yana nuna wa mutane cewa kina da izza. To Aisha, ko kina da izza a zahiri? Gaskiya bane da shi, kawai wallahi acting ne. To amma gashi yanzu yadda kike mana, to shi kuma wannan wani irin salo ne? Ita mace an santa da yanga da kuma kwainene, abinda dai ba a rasa ba. Amma wasu mutane suna min kallon kamar yanayin yadda nake a fim haka nake. To gaskiya ba haka nake ba wallahi. Aisha Najamu, me yasa baki damu da yin kwalliya ba? Ba na yi bane. Kawai dai bana tsayanta wani in shafa wani, kawai dai na dan zazzage foda ta fara ko a hannuna ina mutsukawa haka. Sai in sa lipstick dina shikenan ya ishe. Wani lokacin ma kawai na shafa abu ne ina ni gaskiya. Yaushe kika fara fituwa a fim? Shekara 2 kenan da fara fituwa na a cikin shirin fina-finai. Aisha, ko za mu iya sanin wani fim aka fara sanin ki? Gaskiya ba fim bane, waƙoƙi ne. Tukunna daga baya na zo na yi wannan fim ɗin yanzu da zan ce shine jigona, wato Izzarso. A lokacin da zaki fara fim, da izinin iyayenki kika fara fim? Lokacin da na je musu da maganan ba su amince ba gaskiya. To har ma na haƙura, to daga baya ne dai da suka ga shi ne dai abin da ya fi alkhairi sai suka bani na ci gaba dai. Ke yar asalin wani jiha ce? Ni yar asalin Jigawa ce. Aisha, yaushe zaki yi aure? Na taɓa aure, amma yanzu man Allah ya kawo nagari insha Allah zan sake yi. Shekarun ki nawa a duniya? Yanzu dai ina shekara na 25. Wani abu ne idan kika tuna da shi yake bata miki rai? Abin da nake tunawa yake bata min rai. Akwai lokacin da babana yana gona sai ya yi bako. Da ya zo bakon nan sai yake tambaya na ina babanmu, sai na ce ai yana gona. Ban san shi ba fa. Kawai sai na ce zo raka shi. Wallahi ban taba zuwa gonan ba, irin gonan nan mai nisa. Kawai na dauki bakon nan muka tafi. Muke ta shiga jeji, muke ta shiga, abinda zai baka mamaki ma. Ban fa san gonar ba. Amma da na shiga gonan nan wai kawai sai na bude baki nake ta kwalla baban mu kira. Ba. Mun kai wajen yamma da shi muna yawo, shi ma kuma da ka san an rufe mai baki. Kuma da muka dawo, lokacin da muka tawo shi kuma ya riga ma ya dawo gida. Da aka zo aka bashi labari kawai sai ya dauki tsuman giya ya aje. Ina zuwa ko ya same ni ya tsane ni. Wannan taban na goshi na rufe shi da wannan. Ana mantawa shi ya ji mai shi. Saboda rashin hankali, kaga idan shi ma kansa bai san bakon ba. Kaga da ya tafi da ni da shi kenan. To sai mun horo mai tsanani ya tsane ni, shine wannan ba zan taɓa mantawa ba. Aisha, wani abu ne idan kika tuna da shi Sunana yake faranta miki rai? Kawai in na tuna cewar a yanzu harkan da nake yi na taɓa aure kuma ina da yara, ko yanzu alhamdulillah ina tuna wannan ina jin daɗi. Aisha, saurayi ya taɓa cin amanar ki? Gaskiya a'a, saboda mu can dama wani ba irin mutanen nan bane ba. Lokacin da muka taso a gidanmu gaskiya ba a fiye barin muna wannan kula-kulan ba, saboda ni ina gama secondary ma aka mun aure. In ga ban yi irin soyayya nan da zan zo in zurfafa har namiji ya ci amana ta ba. A masana'antar Kannywood
kina da abokan adawa ko kuma waɗanda ba sa maraba da zuwanki? Ban sani ba, tunda ban buɗe zuciyar mutane ba na abin nan. Gaskiya ban sani ba, tunda ni dai na zauna da kowa lafiya kuma ina tare da kowa lafiya. A harkar fim, waɗanne matsaloli kika yi karo da su? To, matsalolin nan dai ba zai wuce na kwanan nan ba. Bana manta na yi posting ɗin kwanaki ƙalubalen da na samu gaskiya. Na yi posting ɗin wata waƙa ta Sayyidina Ali, nake cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi zagayowa haihuwar Sayyidina Ali. To kuma sai mutane wannan ya yi surutu, wannan aka dinga ce mun ne wai 'yar shi'a ce gashi irin wannan dai gaskiya. Aisha, me abin da yake faranta miki rai? Wanda ya faranta min rai, yanzu lokaci ya zo wanda ina iya ɗaukan nauyin kaina, kuma ina iya ɗaukan na iyayena, ƙannena, ina iya taimaka musu wanda da ban ba gaskiya. Yanzu ina samun halak ɗina, ina taimakawa 'yan uwana da iyayena, wannan ma yana faranta min rai gaskiya sosai. Ana zargin 'yan matan Kannywood da rashin kamun kai. To Aisha, me zaki ce mana akan hakan? To, mace dai in ta so lalata ko kuma ta so zubar da mutuncin kanta, ita ta so. Duk a yanda mace ta ɗauki sana'a a haka za ta zo mata. In ka ɗauke ta da muhimmanci da kuma kamun kai, a haka za ta zo. To ni dai gaskiya ban samu wannan ƙalubalen ba, saboda ina girmama kowa a cikin masana'antar Kannywood. Ban raina kowa, ba wai kowai don ni ce nake faɗa ba, a'a. To don haka su ma suna ganina da kima, babu wanda gaskiya ya zo min da irin wannan batutuwan. Kuma ni da yake ba shiga irin sabgogin haka ne ba dai in fuskanci ga yanayin abun ba. Kuma ni yanda na zo da zuciyana akan sana'ar da kamun kaina gaskiya na zo. Aisha, idanuwanki suna yawan sauyawa cikin izarsu kamar mai shan kayan maye. Gaskiya ko kaɗan, ba na shan komai, kuma ban taɓa sha ba, kuma ba zan fara ba. A zahiri kina shan kayan maye? Kawai da yanayin acting ne wallahi. Ba na shan komai. Aisha, za ki yi auren ɗan fim? Kai, abin maganar nan. Ai ƙara a yi ta a faɗa mana. A faɗa mana. Kai. Ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu ko TikTok account ɗinmu mai suna President MJJ. Mun gode.